da isa ashe duk cika maku. Wanda ke neman gausi ashe dole zai zo gunku. Duk abin nema da bida ashe yau yana hannunku. Kwarai ali'in yasku ne dai matsayai ku dai ke kai. Sannu ji karshe yin tota ba wata yayin da gaki. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. Yawar alkairai sai da karrama sirri ce. Duk wanda ya soki kuda ko bai ganki ba ya dace. San ki san gausi ne gigigin shehu ne a takaice. Bare san ki shine aikina, ku ne tun kahuna. Ni bawa ne a wurin kuyin yasi dole na wake ke. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. Ya ali'in yasin ba ku ba san babu wani gabanmu. Burinmu kawai ko yaushe ku ne abin neman mu. Wanda ba ku ba to banza ne kawai a burinmu. Bare Allah ya keɓe ku, shi ne ya ware ku. Duk ɗabi'un mamara dukin tattara da dai arge. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. To da kin zo gu wallahi tila za ta miki in yas. Tabbatar hadara ke ce jinin shehu ku ne tabbas. Sai da ikin teno ashe babu mai cewa yes. Kwarai sai da ke sirri ce ko kwayin ce taska ce. Ke daban ce a cikin kauni dan na jiyo tarihin ki. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. Ya uwar Shek Ibrahim dan baba na zabe ki. Mamma tota ta zama ta kwararki mai tota ko angonki. Ya hakikar mamma bati ya tilar rijali su gaida ki kwarai mai manya da yan yara. Sai da kuma ga kara. Sai da jama'a kowa yana son ki dan kyan halinki. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. To zama ko ta zama kara akwai kuma ta zama babu. Duk abin da ciki ne babu ke to fa ya zama gaibu. Mun tsaya a cikin kin ya mu dai a bar mu da hobo. Kwarai ma dihe ne gunki kuma mai tsananin sanki. Dole matar Alhaji Excellency kaya mana gaida ki. Zaki zaki ne sai na karwa irwa mafati hado da na gaida ki. Shi zaki zaki ne ko a daji ba ya wuce raini. Ku ne togon kowa ashe ko cikin addini. To ashe isanu ta ko'ina na gaban imani. Kwarai sai ke yaskairi ne, yanki ko fajarci ne. Yar sai da tanti Khadija kowa da rana kishinki. Excellency Abdullahi wanda zai zamo gwamnanmu. Kadimin hadara ne mun tabbata kawai addu'ar mu. Kwarai rabu yadda ta kare shi
ya yi ta kara mutuncin shi. Jannaran laguwa kuma zai yi gadarar sakaki. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. A lafiya ba Ahmadu in ga kito shi kenan. Lafiya yayar sai da Fauzi ke ce kibular nan. Mai cikar haiba kwarjinin kike sani ɗimautar nan. Kwarai ko shi ke sa gyatsa sai ke in yas na bunza. Sirkai in yas sai da fatiya ya zamto sirrin ki. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Duk shi'unin mafatiya shi ne ya zam shaninki. Tsayuwarta cikin daira shi ya zamo tsayuwarki. Hirarta ko yaushe shi ne ta zama hirarki. Kwarai sai fa ba ta ɓoye ba, ayyukan ba su ware ba. Bashe sai da ita ce ta zam zahiri da buɗuninki. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Ya jikar waliyin Allah sai da karrama ta daban ce. Yar waliya wallahi ke din fake babba ce. Ita ko kyauta a zinuku ne ko na ce gado ce. Kwarai kun san sirrin ungo, ni da ke zane togo. A daira ni ban gaba wadda ta kai irin ta gare ni ke. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Yawar ɗakin Fauzi ya dusar kakin tare. Yawar sai da Zainabu dukan sakin kere. Ga babban nama a gabana me zan yi da tsire. Kwarai Jafar ya damke ki, ya tsaya bisa turbarki. Ya dan Mamadu sarkin gida babu wata idan gage. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Ai, abubuwar nawa shi ne ya taimin da me kika saida. Domin mai tsananin sanki ne shi kwarai na shaida. Yai min wasu zance kan matsayin ki ne mai shaida. Kwarai so ashe bai koyewa, ya tsaya ba wai gawa. Duk lokacin in ya sai na jini ma ina tsananin sanki. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Ya doga sakina yar sai da fatiya tota. Ai ta kotai na aradu sai da bakin daga tuta. Wasu na ce miki dawi su sarkin ado ga tsafta. Ko ina kin zama a gaba, kamar ki ba za a kuma ba. Ki yi min nazarar lutufi a dan shehu fatta kawinki. Zaki zaki ne, sai na karama irma mafati dole na gaida ki. Ni nan nake so in ja in tsaya cikin waƙar nan. Wacce ne sai da karrama mai cikar darajar nan. Takwarar sai da mamato ta wato diyar gausin nan. Wai wane ne wannan ya kasidar nan kenan. Auta na taka ne na garin Kaduna ya rera kasidar ki. Dan zaki zaki ne. Sai na karama irma mafati dole na gaida
Ai jinjina tilas ne wa angonki mai kishinmu. Excellency Abdullahi wanda zai zamo gwamnanmu. Kadimin hadara ne mun tabbata kawai addu'armu. Kwarai rabu yadda ta kare shi, ya yi ta kare mutuncin shi. Jannaran naguwa kuma zai yi gadarar sakaki.